Magiyan kwankwasa ko Allah ga ka ga sanan mulkin kwankwasiya ne mama. Mai girma sanatan Kano ta tsakiya Honorable Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tauraro a cikin gwamnonin Najeriya, hazikin gwamna, jagaba a harkar ilimi, gagarabadau a harkar ci gaban lafiya, mai gadar sama mai university, turmin tsakar gida shalugude, dakalin majina a hauka azame, kainuwa da shan Allah. A lokacin ka ne fitulu suke haskaka titinan birnin Kano har direbobin jirgin sama ƙasa suke danganin abin al'ajabi. Aiki sai mai shi, ragon mutum baya rabarka, kwarjinin ka baiwa ce daga indallahi. Gabade dan Musa, Allah ya ida nufi, mai duka ya kaddara lokacin ka ne dan Musa. Kai zaka yi dan zaka iya dan Musa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jangwarzo mai gaskiya da amana, mai hangen nesa, masoyin talakawa. Ka nuna kana son mu ma mun nuna muna kaunar ka. Sagudu, kai ne mujaddadi a siyasar Najeriya, dan Musa mai Allah. Kowa ma sai dai yabi bayan ka. Kowa ya kame kam, mai takalmin karfe ya iso. Wannan saƙo ne daga SMB na Kwankwasa Abuja. Allah ya ida nufi. Amin dan manzon Allah.